Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da wannan lokaci. Barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri na mai suna a cikin wannan sabon shiri namu tare da ni Aunty Z. Shirin da yake faɗakantar da mu, ilmantar da mu game da nishaɗantarwa. Yau maudu'in naku ne mata. Ma'ana za mu yi magana ne akan mace mai bin gidan ƙawaye. Kina ƴa mace kamilalliya mai daraja, me zai sa ki riƙa bin gidajen ƙawayenki? Kar ki manta fa, in aure ne baki ba, yanda Allah ya kawo musu mazaje suka yi aure, to insha Allah ke ma kina addu'a kika kama kanki, ke ma Allah zai kawo miki mijinki aure. Wata kuma za ku ga tana da mijin amma abin da kai ce sai ku ga tana bin gidajen ƙawaye. To kar ki manta, in kina bin gidajen ƙawaye, sata taki, maita naki. Duk abin da aka ce ana cewa ai za a ce wance ce ta yi. Mata da miji suna faɗa za a ce ai na ga wance ta zo gidan, haɗa waje naki ne, gutsurtso ma naki ne, komai aka kwaso za a ce naki ne saboda menene kina ke kika kai kanki, in baki kai kanki ba abin da zai wannan ba wanda sai ɗaura miki. Kamar bana mantawa akwai wata mata da ta taɓa zuwa wani gida, tana fita a gidan sai aka nemi abu aka rasa. Ana neman abin aka rasa sai aka ce wa ya zo gidan, aka ce ai wancan ce, a'a to aka je tana zaune ita da mijinta suna soyayya, aka zo aka tsiye ta yi tsilli menene ai wancan ce ta je gidan wance, aka zo aka nemi abu aka rasa. Ko fa ku ce ta dauka, wallahi ba ita ta dauka ba, a'a tsautsayin da ya kai ta gidan shi zai sa a daura mata sata. To ba wai ina cewa kar ku yi zumunci bane, za ku yi zumunci, akwai kiran waya, akwai dan chatting din nan, amma wai a ce yau ke ce gidan wannan kawa, gobe ke ce gidan wannan kawa, haba ke ma abun ai sai miki wani iri, tun ana marmarin ki ma har a daina marmarin ki. Dan Allah mai amfanin irin wannan, ki zauna ke ma in mata aure ce ke, in ka zauna a gidanki ma kina ibada ne. In ke budurwa ce, in kika zauna a gida dan ɗauko min miƙo min yi wancan wanke can share can goge can, shi ma ibada ne kuma Allah zai baki lada. A maimakon ki yi amfani da ƙarfin ki kashe kuɗin motar ki sannan ki je inda ba a neman ki. A je in ma kun je ba ma wannan ne abin takaicin ba, in kun je a ɗauko maganar wancan a watsar, a ɗauko maganar wancan a watsar, kin ga ba ku amfani junanku da komai ba sai masifa da kuke jawo kanku. Amma in a ce za a yi a'a once in a while a je a yi na marmari, a je a gaisa, a yi zumunci, ba wai ba a ce karki je ba, amma dan Allah na annabi yana da kyau ku san irin zuwan da za ku rinka yi gidajen ƙawayen ku. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu karfin zuciyar mu, Allah ya sa mu rinka amfani da abin da ake faɗa mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.